mun samu matsalan network, to amma dai yana ganin yanzu kamar mun gyara. Zan sanya bidiyon shi kamar yadda na faɗa, a ji me yake cewa, daga nan mu kuma sai mu ga me za mu faɗa akan abin da yake faɗa ɗin. Ga abin da yake da ta zo falsafarta ta ɓata musulunci gaba ɗaya, al'amari dai ya ƙara lalacewa. To banda kuma sannan harkar ɗariƙar tijjaniya ita ma da ta zo falsafarta ta ɓata musulunci gaba ɗaya, domin kamar da na ambata mana makon da ya gabata, abubuwan da suke cikin ɗariƙar tijjaniya na sharri da aƙidu miyagu da suka ɗauke mutane daga asalin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yawa da su. Shi yasa ku ga a wannan yan shekarun sai ƙara fito da abubuwan su suke na boyayyu, na uwa ne Allah ne, kowa Allah ne, kalmomi da zaka ga a zagi Allah, a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma duk a cewa wannan sufanci ne. A girmama wani sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama ɗariƙar tijjaniya na sharri da aƙidu miyagu da suka ɗauke mutane daga asalin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yawa da su. Shi yasa ku ga a wannan yan shekarun sai ƙara fito da abubuwan su suke na boyayyu, na uwa ne Allah ne, kowa Allah ne, kalmomi musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma duk a cewa wannan sufanci ne. A girmama wani sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama da Allah. Duk waɗannan abubuwan da sufayen farko ba su san wannan abun ba. Ba su san wannan abun. Hakika gaskiya waɗannan ɗariƙu sun cuci addinin musulunci. Kuma kullum dama ba wani abu ne da ake jin nauyin faɗarsa ba. Wajibi musulmi su waye, su koma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rabu da wannan addinin mutane, da bautawa mutane, su shehu Ibrahim su waye duk Allah bai aiko mana su. La Tijjani, la shehu Ibrahim kaula, halawa ne waye mai Kano a Ghana da wani sharubutu da tarkace duk iri babu wanda Allah ya aiko. Abinda Allah ya aiko shine manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kuma ba a bauta masa ba, a bautawa Allah ta hanyar karantarwar da yake. Wannan basic abu ne na addinin musulunci, wajibi a tashi a ilmantar da mutane, a dawo da su kan musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba waɗannan abubuwan da za su raba su da addinin Allah ba. Haƙƙi ne wajibi akan malamai a ajiye tsoron zargi da makamantansu, a fito a shiga ƙauyuka a ilmantar da mutane wannan abu. Haƙƙi ne tilas ba akan duk wanda ya sani, ba faɗa ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, amma ilimi dole a gaya wa mutane. Wannan ɗariƙun wallahi Allah bai aiko cewa mutane su yi su ba. Abinda Allah ya aiko shine a bauta masa ta hanyar ilmantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk malamai sun sani, sun sani. Allah ya kyauta. To, ina fatan kun ji abin da Dr. Birnin Kudu ya faɗa. Dakta, ka ji tsoron Allah. Cewa haƙƙi ne akan malamai, shin menene haƙƙi akan malamai, su yi ma wasu sharri ko su faɗi gaskiya? Haƙƙi akan malamai su faɗi gaskiya, ba su yi ma wani sharri ba. Yi wa wani sharri wannan ba halin malamai ba ne. Halin mafi sharri ne a cikin bayan Allah. Kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa shiraru ibadillah almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibba albaghuna lil bura'a'il anata. Wannan shine sufan miyagu a cikin bayan Allah, mafi sharri a bayan Allah sune waɗannan. Sune almasha'una bin namima, annamimai, masu dakalto labari daga wannan zuwa ga wancan dan su ɓata tsakani. Sannan al-mufarriquna bainal ahibba, wanda kullun idan suka ga masoya sai sun raba su.
wannan ashararai kenan a cikin bayan Allah. Sannan albaghuna lil bura'i al'anata, mutumin da yake bari'i yadda duk za su nemo masa aibi sai sun nemo sun mannamar. Wannan su ne sufofin shaidanu mafi sharrin bayan Allah. Wallahi dakta kana ciki, wallahi kana ciki. Ga dalilai. Na farko, cikin maganganunka ka yi magana akan cewa ɗariƙar Tijjaniya ta zo da falsafa wadda ta ɓata musulunci. To sai ka faɗa mana, wacce falsafa ce ɗariƙar Tijjaniya ta zo da ita wadda ta ɓata musulunci? Wacce ce? Mu abinda muka san ɗariƙar Tijjaniya ta zo mana da shi shine nawafilul khairin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ake samun soyayyar Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zuwa ƙarshen hadisi. Waɗannan nawafilul khairin ba su da iyaka. Duk abin da yake akwai yarda Allah a ciki, Allah yana son masu yi, to za ka iya ɗauka. Don haka ɗariƙar Tijjani ta zo, sai ta zo mana da zikiri. Shehu Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin diwani, in baka san ɗariƙar Tijjaniya ba, ka tambayi mu faɗa maka, fas'al bihi khabira. Shehu Ibrahim yana ce mana, wamal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli ala al-mukhtari khairi wara'i fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghayrihi fawridi lida'il qalbi aynu dawa'i ko lida'il abdi aynu dawa'i ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li baghyin wa udwanin wa ayni jafa'i. Irin wannan aikin naka Dr. Birnin Kudu. Shubran yace wurdinmu na ɗariƙan Tijjaniya ba komai bane illa zikru lillahi wahdahu, sai ambatan Allah shi kadai, kaji wahdahu, kaji tauhidi. Kenan duk mutumin da yake kiran Tijjanawa da mushrikai kuma yace Tijjaniya ta koya musu shirka, ya musu ƙarya, ya zama albaguna lil bura'il anatani. Dan aikin su az-zikru lillahi wahdahu la sharika la. Tusalli ala al-mukhtari khairi wara'i, in ka ambaci Allah, manzan Allah salati za ka yi mar. Shi ko manzan Allah zaɓaɓɓen Allah ne, da Allah da kanshi ma sai da yi mar salati, ya kuma ce mala'iku su yi mar, sannan ya ce mu yi. Manzan Allah shi ne khairi wara'i, shi ne mafificin dukkan abin da Allah ya halitta, talikai ga baki ɗaya. Shi Ibrahim sai ya ƙara ce, fa ma fihi zikiru shaykhi. Kaga ɗariƙan mun nan, wallahi ba ambatan shehu a cikinta. Wallahi babu ambatan shehu a cikinta. Bari in faɗa wa mutane, in Birnin Kudu yana muku rufa-rufa, muna lazumi a zuciya muke yi a cikin masallatai. Idan mun gama sallan asuba ko sallan la'asar, muna yi a ɓoye. Me yasa muke a ɓoye? Allah ne ya ce mana a irin wannan lokutan mu ambace shi a ɓoye. Wa dhakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali safa da yamma. Wa dhakur rabbaka fi nafsika, a cikin zuciyanka. Wannan umarnin na Allah shi muke bi. Qur'ani sai cika mana wala takum min al-ghafilin, karka zama irin su Birnin Kudu rabkanannu waɗanda ba sa yi ko ba sa so su ga an zauna an yi. To sai ku zarge mu, kila wannan da muke yi a cikin na asuban nan ne ake ambatan shehu? To sai muka zo muka yi wazifa, har loudspeaker muke sawa, kowa ya ji, mu yi zikirin juma'a har loudspeaker muke sawa. Dan Allah, kai dan izalan da ake yaudaran ka ana cewa wai bautan shehi muke ko wani abu a cikin zikirin mu, a cikin dariƙan mu. Dan Allah, in kusa da unguwar ku babu masallacin dariƙa, zawiya, to ka je wata unguwa lokacin da ake wazifa ko zikirin juma'a, dan Allah ka zauna daga nesa, ai loudspeaker muke sanyawa. Ka ji in muka fara tun daga farko har ƙarshe akwai inda ya shehu Tijjani za ta zo ko ya shehu Ibrahim? Wallahi babu. Wa ma fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi. Fa wurdi lida'il abdi ainu dawa'i. Wurdina kawai tsantsar magani ne ga mai cuta. Wace cuta? Cutan zuciya. Muku daman sufaye
abinda suke dora mu akan shi koyaushe shine gyaran zuciya. Wannan nafsu din al'amara bisu'i, to kayi kokari wa khalifin nafsa Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda sai ce ruwaidakum, yace ruwaidakum, ku dai bi a sannu ya su birnin kudu, la tunkiru an jahalatin, kar ku zo ku yi wa dariqa inkari saboda jahilci. Wannan ba da birnin kudu ake ba, da waɗanda su birnin kudu suke ɓaddawa suke zuwa suna ce musu dariqa barna ce, dariqa kaza ne, wato ƴan almajiran da kuke sawa a gaba. Dan uwana dan izala wanda ba malami a cikin su ba, wanda baka san haƙiƙan dariqa ba, kar ka yarda ka zauna gaban waɗannan mutanen ka ce su za su faɗa maka dariqa. A'a, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ahla dhikri wa abota abu su ake tambaya. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanata ila ahliha. Allah umartan ku yake yi in za ku mayar da amana ku mayar da ita zuwa ga ma'abotanta. Ar-Rahman fas'al bihi khabira, ba fas'al bihi jahilan ba. In kana so ka san waye Allah, ka tambayi waye san Allah. Fas'al bihi khabira. To don haka waɗanda ake ɓatarwa shine shauce ku bi a sannu dai, kar ku je ku fara yi wa ɗariƙa inkari bisa jahilci. Waɗanda su kuma su ne su birnin kudu, su kuma li baghayin wa udwanin wa aini jafa'i, abu uku yake sawa sana ji wa ɗariƙa sharri. Baghayu zalunci, wa udwanin da ƙiyayya, wa aini jafa'i da tsantsar wauta. In ba wauta ba, kana malami amma ka tsaya kana ƙarya, wauta. Kana malami ka fita daga koyarwa addini ka bi koyarwa san zuciya, wauta. Kana malami ka kasa aiki da wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, wauta. Dan haka wannan shine abin da Shubran ya faɗa mana a cikin Ruhul Adab, yana faɗa mana nasihatun minni ila ikhwani fartumsiku tariqata tijani tariqa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani, wanda ita ce tariqar Shehu Tijani. In ka ce tana da wata falsafa wadda take wajen musulunci, sai ka kawo mana ita mu tattauna. Duk wani abu wanda ba wannan ba tariqar Tijaniya bane, ilimi ne ko ma menene. Kai wata magana ana cewa na Allah, gafata malam ya kamata ka ji da kyau. Akwai da yawa daga wawayenku da suke rudar wawayensu akan cewa wahadatul wujudi aqidan Tijaniya. Ya kamata ka san cewa wahadatul wujud aqida ce da ta girmi Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, kuma da maganganu da yawa akan wahadatul wujud. Ya kamata ka sani wannan matsalan ba matsala bace da nake son kutsawa a cikin ta saboda tana da ishkali da yawa, amma dai kasancewa akwai wahadatul wujudi inda falasifa, masu alwujudul awwal da kuma alwujudul thani. Wannan babin shi daban ne. Duk wanda yake da wannan aqidar kafiri ne, zindiki ne, mulhidi ne kaulan wahidan. Wahadatul wujudi inda falasifa. Akwai wahadatul wujud a wurin sufaye, sunan ne kawai ya zama daya, amma ma'anan daban-daban ne. A gurguje bari in sallata dau akan wannan. Ka sani sufaye in sun ce wahadatul wujud, ba wahadatul mawjudi suke nufi ba. Al-mawjudu daban, al-wujudu daban. Da cewa suka yi wahadatul mawjudi, to sai a ce kowane abin halitta ma sun ce Allah ne. Mu kula da wannan nukdar da kyau. Waɗanda ake rudarwa da cewa wahadatul wujudi ba wahadatul mawjudi ba. Ni yanzu ba wujudu bane, ba wujudu bane, ba samuwa bane ni. Samamme ne, mawjudi ne. Birnin kudu mawjudi ne, sama mawjudi ce, ƙasa mawjudi ce, ba wujudu bane. Dan me?
wata samuwa ce ta samar da ni, ta samar da kai, ta samar da sama, ta samar da ƙasa. Wannan samuwar da ta samar da ni ita ce dai samuwar da ta samar da kai, ita ce samuwar da ta samar da sama, ita ce samuwar da ta samar da ƙasa, ita ce samuwar Allah. Wannan samuwar guda ɗaya ce. Amma al-mawjudatu kathira. Muna da yawa mu samammu. Akwai samamme ni, akwai samamme kai, akwai samamme sama, akwai samamme ƙasa, akwai samamme dutse, akwai samamme dabba. Mu mawjudatu sunan mu ba wujudu bane. Wujudu guda ɗaya ne, shine samuwar Allah, ita ta samar da mu. To samuwar wannan ba wani Allah bane, ba wata samuwa bace ta samar da ni, wata daban kuma ta samar da kai, wata daban kuma ta samar da sama, wata daban kuma ta samar da ƙasa. Samuwa ɗaya ce ta samar da dukkanmu, sai ta zama waccan samuwar da ta samar da mu gaba ɗaya guda ɗaya ce. Ita ce wujudullahi tabaraka wa ta'ala, alwujudul haqiqi. Mu ba alwujudu bane, mu almawjudat ne, samammu ne mu. Dan haka a Sheikh Abdul Ghani Nabulsi, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi wata magana mai ma'ana ƙwarai da za a yi ma'anin nazar a kanta da an gama da wannan matsalar. Ya ce, kun arifan bi wahadatil wujudi wa qati'an bi kasratil mawjudi. Ya ce, ka zama mai sani da kaɗaitar samuwa. Sabuwa guda ɗaya ce, ita ce samuwar Allah. Banda samuwar Allah kowace samuwa babu ce. To ka san wannan samuwar guda ɗaya ce. Ba Allah ba ne ya yi wasu, kuma wani Allah ya yi wata halitta daban. Allah da ya yi duk halittar da ka gani, allazi aujadaha wujudun wahidun huwa wujudullahi tabaraka wa ta'ala, huwa alwujudul haqiqi. To fa hadha alwujudu wujudun wahidun. لا بد من توحيد هذا الوجود لأنها وجود واحد. الله تبارك وتعالى ليس أعضاء مركبة وليس هكذا إله واحد دم أنا وحدانية. سيتي وقاطعا بكثرة الموجود. أما كي إلمي ينكي cewa samammu kam su suna da yawa, amma samuwar ɗaya ce. Samammu suna da yawa, amma samuwar ɗaya ce. Duk da ake ta zuwa ana ruɗa kwakwalin mutane wahadatul wujudi, wahadatul wujudi, wahadatul wujudi, har yanzu ba su ce ga wanda ya ce wahadatul mawjudi ba. To kun arifan bi wahadatul wujudi wa qati'an bi katharatil mawjudi. A wani wuri yana cewa inna bainal wujudi wal mawjudi harfa mimin bihi madarul wujudi. Sai ce ka jima tsakanin mawjudu da wujudu ma akwai harful mim. Ka rubuta al-wujudu sai ka rubuta al-mawjudu, sai ka ga bambanci. Akwai mimun da aka ƙara akan wujudu sannan ta zo mawjudu. Ko da ni samamme akwai wani nau'in samuwa a tare da ni, sai da aka sanya mata mimun. To wannan mimun din ita ta tada ni daga al-wujudu ta maida ni al-mawjudu. To wannan al-mawjudun, wannan mimin din bihi madarul wujudi, samuwar da shi ne take zagayawa. So da haka ni mawjudu ne, Allahu shine al-wujudu. Mu a wajen mu asha'ira al-wujudu shin sifa ce ko ko shine ainihin zati? Maganganu ne da malaman tauhidi suka yi a wannan. Wani lokaci Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, yana cewa al-wujudu huwa ainu zati laysat sifatan za'ida. Ko da yake wasu na cewa al-wujudu sifatun za'idatun ala zati, amma dai wa ma'a dhalika fa hiya sifatun nafsiyya. So wannan wani lokaci da ya kamata ne mu ware mu yi karatu akan shi. Ina bin wannan mururul kiram kawai akan wannan matsalar saboda rudanin da ake ta kawo mutane akan wahadatul wujud, komai Allah, komai Allah. To kai wujudi ne? Kai wujudi ne? Kai mawjudi ne? In ku kace kai wujudi ne, ƙarya ne kawai. Duk wanda ya ce shi wujudi ne wallahi bai san ma karatu ba. Kai mawjudi ne, ni mawjudi ne, sama mawjudi ne, ƙasa mawjudi ne, ruwa mawjudi ne, dutse mawjudi ne. Wujudin da ya mai da shi mawjudu Allah. Fallahu wahidun fa huwa al-wujud al-haqiqi. Dan haka kana ƙara rudan mutane da maganan wahdatul wujudi, komai Allah, komai Allah. Ba ku da hankali ne, ba ku yi karatu ba, kun rude kuna rudin da wasu. Dan Allah, idan za ku yi magana, in za ku tauna mas'ala,
ku bari ku yi ta diƙiƙinta kafin ku tauna. Wannan abin kunyar mutum ya zo yana holama yana fankama wai shi dakta, amma in yayi magana sai a ji ra'iha ta jahilci ta cinye shi dukkanin shi. To wannan mu daktancin wannan ba mu gane masa ba, Allah raba mu da irin shi. Magana ta biyu da kai shine kace ana fifita wani sama da Allah, ko kuma ana ce ma wani Allah wani Allah wani Allah. To anan malam Birnin Kudu ka ji da kyau, mun sani akwai masu cewa Shehu Ibrahim Allah, mun sani tunda muna ji kuma ba wanda ya kai mu fitowa mu yaƙe su. Ni kwanan nan ba zagin da ban sha ba, saboda na fito na raddanci wani wanda yake danganta kanshi da Shehu Ibrahim, ma na ce Shehu yake bautawa, na ce abin da yake ba musulunci bane. So mun sani, to amma mujarradin an ce Shehu Ibrahim Allah, wasu zindiƙai kafirai arna sun ce mu Shehu Ibrahim Allah shi suke bautawa, shikenan sai mu damejin Shehu Ibrahim, wannan yayi damejin shi. Na taɓa faɗa, yau ma zan maimaita, Shehu Ibrahim uku ne. Akwai Shehu Ibrahim na waɗancan mutanen da kuke magana akai masu allantar da shi, babu shi wannan Shehu Ibrahim ɗin khayal ne, babu shi. Ina jaddadawa babu shi. Dalili na babu shi, an samu wani ya fito da yana so ya hutar da mu rigiman Shehu Ibrahim sun ce Allah ne, mun ce mu Shehu Ibrahim ɗinmu ba Allah bane, bawan Allah ne. Ana ta gardama, da ya fito zai mana bayanin wani Shehu Ibrahim yake nufi, sai muka ce wa kafallahu almu'minina qitala, ashe ba da namu yake ba, shi ma yana da wani nashi Shehu Ibrahim din daban. Dan dalili cewa Shehu baka haifa ba, haihuwanka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama, sai muka ce walillahi alhamd, ba namun bane. Dan tunda yace Shehu bai haifa ba sai muka gane shi nashi Shehu Ibrahim din bai taba haihuwa ba. Mu kuma namu Shehu Ibrahim din a Najeriya ma yana da sunan Sheikh Abdul Ahad, ya haife shi, yana nan Najeriya. A Najeriya yana da sunanta Sayyida Ummu Hani, tana nan Najeriya. A Najeriya yana da sunanta Sayyida Rahmatullah, tana nan Najeriya. A Najeriya yake da iyalin shi Sayyida Balqisu, duka Allah ya kara musu yadda. A Nijar yake da sunanta Sayyida Ummul Khair, tana Cota. A Nijar yake da sunanta Sayyida Hafsa, Allah ya kara musu yarda gaba daya, mai ɗakin Maulana Sheikh Abdurrazzaq, tana Kusa. Tunda muka ji ya ce shi nashi Shehu Ibrahim din fa da yake nufin Allah ne, shi fa bai taba haihuwa ba, sai muka ce to wakafallahu almu'minina qitala, nemo shi a wani wuri. Mu namu na Kaulaha har mun san sunan yayan shi, mun san wasu ma da gaskiya lillahi alhamd. Kaga ashe ba da namu yake ba, to nashi khayal ne. Wannan Shehu Ibrahim din da ba a haifa ba kuma bai haifa ba shi, to ba namu bane. Namu ya haifa, kuma an haife shi, sunan mahaifin shi Sheikh Abdullahi Nyas, sunan mahaifin shi sai da Aisha ana ce mata Mama Janka. To kaga wannan sai muka gane nashi daban, to khayal ne nashin. Ko ban ce khayal ba, mu ba mu san shi ba, kuma ya tabbatar ba da namu na Kaulaha yake ba. Namu na Kaulaha ba shi yake nufi ba, dan shi na Kaulahan ya haihu, an haife shi kuma. Akwai Shehu Ibrahim naku wanda kuke kirkira ƙarya kuna liƙa masa, wato Shehu Ibrahim naku shine wani Shehu Ibrahim jagoran bid'a, jagoran shirka, wanda ya batar da mutane. Wannan sai ku nemo shi, dan mu namu abinda ya koyar shine abi Allah, har yake cewa ni fa matukar a bayan ƙasa ana saba wa Allah to ni ban ga ta hutu ba. Wala analu rahatul qalbi ala basitatun yu'asa rabbi, yace ni ya zan samu zuciyata ta samu nutsuwa da hutu bayan akan ban ƙasa ana saba wa Allah, ya zan samu hutu. To ba namu bane, namu kaji yanda yake. Maganan bid'a, idan akwai wani shubran jagoran bid'a, ba namu kuke nufi ba, dan mu namu abin da yace mana tamassak bi adhyalin nabiyyi mutabi'an madhahibahu wal mudathatu fala la fatughnika an the story Corzin wa Khalidin wa tughnika an jonin yarumu muhala wa ma nablayunu aw laninu wa markasun bimuha ilaihim khalli anka khabala kitabun min Allahil jalili jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala talahul fatil ma'amunu jaharan wa yaqzatan fada ba'da hadha
kullu kilin wakala mu abin da ya koya mana kenan. Shobran ya ce da zaka tambaye ni me yake sanya min radadi a zuciya, abin da yafi damuna a duniya shine in gana wasa da sunnan manzon Allah. Alamanil yawman dirasu sunna ma hi dhalalika lil janna. To kaga ashe wani Shehu Ibrahim mai kin sunna, mai kira zuwa ga bid'a ba namu bane, kaje yadda namu yake. Ku wancan Shehu Ibrahim din mai kira zuwa ga sunna, sai ku mai kira zuwa ga bid'a da bata da shirka, sai ku nemo shi a wani wuri. Ba namu bane. To amma kaga kenan namu daban, naku daban, na masu allantarwa daban. To mu je ma waɗanda suke cewa Shehu Ibrahim Allah shi suke bautawa, ana nufin Shehu Ibrahim ɗin namu. Mujarradin an ce masa Allah sai a zage shi. Kenan duk wanda aka cewa Allah halakakke ne? Ba na amsa. In fa ka ce to kai ridda. Duk mutumin da wasu suka nada suka cewa Allah alhali ba shi ya ce musu ba, in dai sun daga mujarradin an cewa na Allah shi kenan ya zama halakakke. Haka kake nufi? In haka ne aqidanka to kai ridda. Domin zaka sa Annabi Isa a cikin wannan zirin dan an allantar da shi. Amma da aka allantar da shi me ya taba darajar shi a wurin Allah? Me ya taba darajar shi a wurin mu musulmi? Har yanzu yana nan annabin Allah mursali ulul azmi min rusuli. Amma har yanzu akwai masu cewa Allah ne, kuma masu ce masa Allah ma sun fi mu yawa a duniya. Hasba al-ihsaiyat, based on yadda kididdiga take faɗa, Kiristoci sun fi kowa yawa a duniya a masu addini. Mu musulmai mu muke musu a baya kamar yadda alƙalumman masu kidaya suke faɗa. To masu ce masa Allah yanzu a duniya sun fi mu yawa, mu masu tsarkake Allah muna kaɗaita Allah. To amma me ya taɓa Annabi Isa? To idan ka ce a aqidanka duk wanda aka ce wa Allah ya halaka, to Annabi Isa mai matsayin shi a wurinka? In fa baka yi istisna'i ba, to ka zama murtaddi. In ku kai istisna'i kace a banda Isa, a banda Uzairu, amma shi Ibrahim a shi da shi, to tilka izan qismatun diza. Dole ko dai ka ɗauki umumi a amin shi babu taksisi, ko kuma kai taksisi amma dan me zaka hassase Isa da Uzair da Sayyidina Ali ibn Abi Talib Allah ya kara musu da dukkanin su an allantar da su, amma ka ki fitar da Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. In zaka yi umumi duka ridda ne, saboda zaka sa Isa a ciki. Sanya Isa wannan kafirci ne karara addinin musulunci. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Dan haka duk wanda ya karyata wani annabi ko ya gaskata wani, shi kafiri ne. Idan ka ce zaka cire Isa saboda ai Isa ba shi yasa su ba, to shi Shehu Ibrahim sai ka kawo wuri ɗaya inda ya rubuta ce ni ku ce mun Allah, ka kawo wurin wuri ɗaya. In kuma zaka ce ai Shehu Ibrahim ai irin maganganun shi sun yi ishara zuwa ga cewa ai wannan maganganu da yayi suna nuna shi ne ya sanya mutane suke ce masa Allah, yana cewa hassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, sai ce Annabi Isa maganganun da ya sun fi na Shehu Ibrahim hadari, in dai wannan maganan kake yi. Inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakuna ta'iran bi idhnillah. Ka ji fa ya ce ni nake halitta in busa rai, shi kenan sai abin ya zama halitta. Wake halitta a itikadin musulmi? Waye mai halitta? Waye mai busa rai? Ba Allah ba ne? Amma Isa sai ce ina yi. Sai ka ce to ai ya ce bi izinillah. Sai ce to ai shi ma Shehu Ibrahim abin da ya faɗa, qad khassani saqaniyal latifu. Waye latifu? Allahu. Nahwa kankan war rabbu atani maqama kunkun qad khassani bil ilmi. Khassa fi'ili madi ne. Waye fa'ilin? An taba fi'ili ba fa'ili? Gafarta malam, arabiyanka tana ja kuwa? Akwai fi'ilin da ba shi da fa'ili? To fa'ilin huwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ai qad khassani Allahu. Kaga shi ma in ka ce ai Isa da ya faɗa ya ce bi iznillah, shi ma Shehu Ibrahim ya ce Allah ne ma ya bashi, ba shi ya ba kanshi ba. Wa yake raye matacce a itikadin musulmi ba Allah ba? Isa sai ce ni ma ina rayawa. Wa uhyil mauta bi iznillah.
yace kai nan zaka je gida ka ci abinci ka fito ka aje wani a cikin sto ɗinka sai ka zo in ce maka abu kaza ka ci abu kaza ka baro a sto ɗinka wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi biyutikum. Waɗannan abubuwa zara'i in dai kana ci maganar shi Ibrahim zari'a zuwa ga allantar da shi, zara'i din da ke cikin maganganun Annabi Isa da dai za a ɗauki karatu irin naka na wawaye na mahaukata to yafi hadari akan da cikin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. To da haka ku gyara karatunku, ku daina zaluntar mabiyanku. Lokaci da ba za mu yi shiru ba, nayi kara tunda na turmushe wani rudadde mai da'awan ilimi kafin asirin shi tonu. Daman ba manhaji na bane, shi ma wancan ya kure ni ne. To amma yanzu lokaci yayi kuna nema dole sai kun sake tado da wannan. Lokaci yayi da za mu ci gaba da binku yadda muke kawaici din nan, kamar da na faɗa jin kunyan maras kunya asara ne. To lokaci yayi da za mu daina ɗaga muku kafatin da ba ku san kunya ba. So da haka wannan maganganun da kake yi ka canza tunani. Abu na gaba da kake cewa ana fifita wani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har ka kama suna daman dai kana farawa na san da Shehu Ibrahim kake, saboda kullun aqidan ku kenan ana fifita wani akan manzan Allah, kuna nufin Shehu Ibrahim. Dan Allah bari ku ji me Shehu Ibrahim yake faɗa. Shehu Ibrahim ba wai ya kwatanta cewa shi yana kusa da manzan Allah ba, balle a ce ya fi shi. A'a, bari ka ji me yake faɗa, gurin da yake so ya zama dangane da manzan Allah, me yake so ya zama? Yake cewa walaita rasulallahi kana mus'iran libaraha manaran khalidan ayya mas'ari walaiti yakasibtaini idlaini fawqahu walaiti yakasiddiki laiti ka ja'fari walaiti akunu al-yawma turbatan na'lihi walaiti arakul lil amin al-mubashiri walaiti yawman kuntu shurbata ma'ihi wa hamila ka aslil bashir al-munawwiri u'allilu nafsi bil wisali fa'allahu yajudu bi waslin lirraqiq al-muharrar. Shehu Ibrahim tamanni ya rika yi da guri, ka san dai laita littamanni, ana cewa laita ana faɗinta ga abinda ba ma zai yiwu ba, ko kuma zai yi amma da wuya, kamar a ce ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Wannan tamanni ne na abinda ba zai yi ba kwata-kwata. Ko ka ce laita li malan fa ahujja minhu, tamanni ne na wani abun da zai iya, amma dai abu ne mai wahala, talaka ne bai da ko sisi sai ina ma yana da kuɗi ni ma in tafi haji, zai yi amma abu da wahala. To sai ka wannan harafi na laita, kaga ba yana nufin ma kamar ba zai abin damar ta kuce masa, amma da ya samu wannan ma ka duk abin da kake tamanni, abin da kake so ne. Sai ce walaiti yakasibtaini ijlaini fawqahu, yace in naji ana bada tarihi akwai wasu yara da suka rika zowa manzan Allah yana sujjada sai su hau kan shi, yana zaune sai su zo su hau kan cinye shi. Wannan kusancin sai in ji ina ma ni ne wannan yaron da ya taba zama akan cinyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji gurin shi jikin shi ya taba jikin manzan Allah. Sai ce wannan ta kubce mini walaiti yakasiddiki, ina ma in zama kamar ni ne sayyidina Abubakar wanda kullun yana tare da manzan Allah, baya rabuwa da manzan Allah, as-siddiqul akbar sayyidina Abi Bakr al-Munir al-Anwar. Yace ina ma in zama kamar shi. Yace wannan bata yi ba, sai ce walaiti ka Ja'fari, ina ma in zama ni ne Ja'far Tayyara, Ja'far ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda. Dami shabahata khalqi wa khuluqi, in zama nayi kama da annabi a sura, nayi kama da annabi a ɗabi'a.
ka jifa tamannin da yake kai sai ji duka wannan ma yayi nisa sai ce walaiti akunu liyawma turbatan alihi, ina ma ni ne sawun takalmin manzo Allah ba takalmin annabi Muhammadu ba, kasar da takalmin ya taka shi bara ce ina ma in dai ban zama Hassan da Husainin da zan zauna a cinye shi ba, ban samu zaman kanshi ba, to ina ma ya zama takalmin da annabi ya taka ni kuma takalmin ya taka ni in zama ni ne kasar sawun manzon Allah. Walaiti arakun, ina ma in zama ni ne aswakin da annabi yake sawa yana goge haƙora. Walaiti akunul yawma shurbata ma'ihi, ina ma ni ne makwarwar ruwan da annabi ya taɓa kurɓa. Wa hamila ka'asin, ina ma a ce ni ne mai riƙe kofin da annabi in zai sha ruwa ni zan ɗauka in miƙa mar. Yace o alil nafsi bil misali, duka dai ina ma dinnan, duka dai abinda nake nufi wayya ne zan samu saduwa da annabi Muhammadu. Sai ce to na san karimi ne fa Allahu yajudu bi waslin, in yaji ina ta ina ma sai ce Ibrahim kaula me kake bukata, saduwa da ni, zo na sadar da kai, zo na kusanto ka. Shine abin da Shehu Ibrahim yake nema. To da Allah Shehu Ibrahim din da yake ce yana fata ya zama ba takalmin annabi Muhammadu ba, yana ga kamar martabar takalmin mata yi masa fadi. Kasar da takalmin ya taka ba annabi ya taka shi ba, a'a kasar takalmin manzan Allah. Yanzu wannan ne za a ce ya ba da zari'a a fifita shi kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? To idan aka ce shi ba shi yayi ba amma ai wasu sun yi, saboda haka laifi ya koma kan shi. Duk Kirista yana da aqidar Annabi Isa fi manzan Allah. Duk ba Yahudi yana da aqidar Annabi Musa ya fi manzan Allah. Da gaske sun fi manzan Allah? A ba su fi ba. To yau dan wasu sun zo sun fifita su akan manzan Allah shikenan sai su zama suna da laifi a wurin Allah? Sai zama dalilin condemning ɗinsu? Saboda Kirista ya ce Isa ya fi manzan Allah? Saboda Yahudi ya ce Musa ya fi manzan Allah, shikenan Sayyidina Isa ya yi laifi, shikenan Sayyidina Musa ya yi laifi. Idan za ka yi taksisin Musa da Isa, amma ka ƙi taksisin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, tilka idan kismatun diza. Rabu ne na zalunci. So da haka ‘yan uwa, ku shiga hayyacinku. Irin waɗannan tsofaffin suna da wani gilli da hikit da hasadar da sai sun mutu da ita in ba su yi kyakkyawan tuba zuwa ga Allah ba. Kuma hasadanku yau kuke Shehu Ibrahim hasada ne? Duk motsinku akan Shehu Ibrahim ne, amma har yanzu ba ku iya dakushe martaban Shehu ba. Ku bari mana, dole ne sai kun yi adawa marar riba? Haba yanci da addini, ku bari in kira ku da wannan sunan, ku yi haƙuri, sunanku ne ban muku sharri ba. In dama ta bada a tambaye ni me nake nufi da yanci da addini zan faɗa, ku yi haƙuri, sunanku ne. Magananka na ƙarshe cewa akwai aƙidu miyagu na sharri na ɗariƙa, to sai mu ce musulunci ne gaba ɗaya ka soka, don musulunci dai a yankinmu na Afirka ɗariƙu suka kawo shi. Duk ba mutumin da ya isa ya karanta Islamic history ko a syllabus ɗin da 70% ɗin syllabus ɗin ƙasar nan izala ne, musamman abin da ya shafi Islamic studies. To amma ko a wannan muguwar izalar a syllabus ba wanda ya isa yi dirasar tarihin musulunci da yaɗa shi bai ji sunan Sheikh Umar Al-Futi ba. Sheikh Umar Al-Futi mujaddadi ne a ɗariƙar Tijjaniya. Muƙaddami kai khalifa ne a ɗariƙar Tijjaniya. Khalifa ne Sheikh. Shi yake da littafin shi shahararre Rimahu Hizbir Rahim ala Nuhuri Hizbir Rajim. Littafin fiqhun ɗariƙar Tijjaniya. Sheikh Umar Al-Futi. Na taɓa faɗin haka? Sai na faɗi sunan da 'yan boko suke faɗa, sai wani ya kira ni yana mamaki, ashe wannan shine Sheikh Umar Al-Futi, shehun ɗariƙar Tijjaniya. 'Yan boko ku ji sunan shi, duk in kana karatun Islamic history kaji an ce maka Alhaji Umar Tal, to Sheikh Umar Al-Futi ake nufi.
ba za su iya cire sunan Shehu Umar Futi ba, amma bari su yi ibhamin sunan, ko bari su yi ibhamin sunan saboda wanda bai sani ba kar ya sani. To yau mun tona asiri, duk dan bokon da ya karanta tarihin Alhaji Umar Tal to yana nufin Shehu Umar Futi radiyallahu anhu, batijjani muqaddami Sheikhi Khalifa mai rimahu Hizbir Rahim. Ba za ka karanta tarihin musulunci ba sai ka karanta tarihin Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu anhu taghammadahu Allah bi rahmatihi. Baƙadire ne. Dan uwan shi Abdullahi Gondo baƙadire ne. Dan shi Sheikh Muhammad Bello baƙadire ne a mafi rinjayen abinda tarihi ya rubuta, baƙadire. Abinda muke ji ko da yake ba rubutacce bane ba, ba mu gan shi a rubuce ba, muna nakalta cewa batijjani ne. Ala ayi hal baƙadire ne musallam, sunan shi dai sufi, da gaddin nazar wace ɗariƙa yake, sunan shi sufi. Da haka idan ka ce a cikin ɗariƙu akwai miyagun aƙidu, kana nufin musuluncin ma gaba ɗaya masu miyagun aƙidu ne sai kawo shi. Har ai tarihin musulunci a ƙare ba za ka ci sunan malamin izala ba, sai dai in a hazil awilatul akhira a kirkira asa. Amma Shehu Umar Futi kam Alhaji Umar Tal dole a sa, batijjani Sheikhi Khalifa muqaddami. Sheikh Usman Fodio dole a sa, baƙadire sufi. Shehu Usman Fodio Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka idan ka ce za ka zagi ɗariƙa, ka ce ɗariƙa tana da miyagun aƙidu, kana nufin musuluncin kan ma haka ne, saboda wannan ɗariƙar ita ta haifi musuluncinka, ita ce uwar musuluncinka. Da haka kaman kana so ka zagi uwarka ne. Duk musulmin Najeriya da zai zagi ɗariƙa ya ce tana da mugu aƙida, kaman ɗa ne yake zagin uwar shi, don wannan musuluncin da kake ɗan ɗariƙa ne ta haife shi. Ɗariƙa ta haifi wannan musuluncin da kake yi. Ko na tabbata wannan farin gemun naka Birnin Kudu, mahaifinka ko mahaifiyanka sun yi ɗariƙan nan. Da haka ashe kai miyagun aƙidu suka haife ka, miyagun aƙidu suka haifi addininka. Musuluncin kan nan miyagun aƙidun suka kawo shi ba, ma'ana na ce miyagun aƙidu da ma'anan da ka fassara ɗariƙa, ina nufin ɗariƙu. Kuma musuluncin na miyagun aƙidun su suka haife ka, ka sha nonon ƴan ɗariƙa. Na tabbata ba za ka rantse da Allah ka ce kai uwarka ko ubanka ba ƴan ɗariƙa ba, ba ka isa ba. Ba zagi bane, uwa ko uba da na faɗa ba zagi bane. Yana nufin mahaifi ko mahaifiya. Kila dai sai dai a ce ko wata gaskiya ce wadda ba ladabi a cikin ta ko, to ai hakuri, mahaifinka ko mahaifiyanka dole akwai ɗariƙa a cikin jininka. To ashe miyagun aƙidu suka haife ka, miyagun aƙidu suka haife addininka. To me naka na kirari? Ka san cikin waɗanda ba an sa addu'an su hada manguze bil haram, summa zakara rajulan yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadihi lis sama yaqulu ya rab ya rab. ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له إذن فأنت يا دكتور برنن كدو قد غذيت بالحرام لأن أباك تجاني وأمك كذلك. So wannan dai abubuwa ne da ya kamata ku tsaya ku kula, da tare dukkan girmamawa ina ƙara gyara tunaninku, kuma wa in uttum udna. Makaman da muka zubda saboda wasu dalilai, dole zamani yayi mu ɗauko su, za mu fara bi. Waɗanda muke zaton masu ɗan hankalin cikinku ne, amma suke zuwa suna kawo wani abu na wauta, za mu bi ta kan kwalla duk sai mun murje ku. Kuma raddi ladifi, ba zagi ba hayaniya ba komai insha Allah. Ko da yake wani lokaci kila zuciyar in ta dan daga, to ina neman yafiya ko da an ji wani lokaci na faɗi kalma mai kaushi, yanayin ɗabi'a ne na zance.